Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Muna tare da babban mawallafin jaridan Desert Herald, wato Alhaji Tukur Mamu, wanda aka fi sani da ɗan iyan fika. Ranka da assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da juma. Alhamdulillah. Ranka da mun ji a karatuntukan Sheikh Sunusi Khalil yakan ɗanyi gugan zana a karatuttukan shi. Yana ma Sheikh Dr. Ahmad Gumi wannan gugan zana, musamman ma game da shiga dajujjuka da yake yi don ilimantar da waɗannan Fulani da suka kauce hanya. So mun ji a karatuttukan shi yana mai gugan zana, yana zage-zage, kuma abin ya ɗayan yawaita ma haka mutane sun ɗan jijji abubuwan da dama. So me za ka ce game da wannan al'amari? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko dai ka san wato akwai wanda zaka kira su malamai na gaskiya, akwai kuma wanda zaka kira su kawai suna amsa sunan malamai ne. Na ji mamaki da kai maganar Sheikh, sai na ɗauka wani shahararren malami ne. To na farko dai duk wanda ya san shi wannan malami da kake magana a kan shi, kuma sani na gaskiya, ya san irin aƙidan shi. Duk inda ka samu malami wanda alƙiblar shi duniya ne, so tunanin shi da fahimtar shi ba zai taɓa zama da daidai da waɗanda su suka rike gaskiya kuma suna kwatanta gaskiya ba. Malami wanda ba shi da sana'a sai hawa kan mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zarafin mutane don a kawo mishi kuɗi gida. Malami wanda ba shi da sana'a sai dai dinga threatening mutane ta bangaren addini don a kawo mishi kuɗi gida. Malami wanda kowa ya san wane ne ubangidan shi, sannan kuma kowa ya san alakan ubangidan shi nan da shugaban kasa Buhari, kowa ya sani. Ba zai taba yin wani abun da ba shugaban nan shi ubangidan shi nan ba zai so ba zai taba yin wannan ba, kowa ya riga ya san wannan. So mutum ne wanda dama ba shi da credibility a wanda ya san shi, mutum ne dama wanda duniya ya saka a gaba, sannan kuma mutum ne kafin ma na Sheikh Dr. Ahmad Gumi din mutane nawa ya musu haka, wanda ya yi blackmailing ɗinsu don saboda su zo su samu shi su ba shi kuɗi. Daga cikinsu akwai Major Hamza Al-Mustapha, wanda mu muka shiga cikin maganan muka ceto shi wannan mutumin daga ƙangin ɗauri ma da za a bishi, because ya je ubangidan shi ya ba shi kuɗi, ya je ya yi mishi ƙazafi a Al-Mustapha, ƙazafin da kuma ba shi da hujja ko kaɗan a kai. Shi yasa mutane suke kiran shi storyteller. Menene storyteller da Hausa? Shine wato mai yin tatsuniya, ba karatu yake yi ba, tatsuniya yake yi. Kuma inda zaka tabbatar da haka, ka duba wanda suke sauraron shi, yara ne kanana wanda ba su ma mallaki hankalinsu ba. Daga an yi magana Allahu akbar, ba su ma san abin da suke yi ba. So irin wayannan mutanen, in ba wannan maganar da kai ba mu da lokacin da zamu ba su wani raddi. Sannan in kuma za a ce za a ba da raddin ne ma, especially kamar namu ta bangaren aikin jarida, babu wanda zai sayi wannan mutumin da ko sisi daya, because mutum ne wanda kusan ya yi fice ta abubuwa da yawa wanda ba daidai ba. Ya tabbatar da a duniya kan shi shaidan ne. An neme shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba a cikin wanda suke so su ga cewa an kawo zaman lafiya, ya fahimci cewa zaman lafiya da haɗin kan nan shine almuhim. Amma mutumin nan ya ja baya don saboda iyayen gidan shi ba sa jin daɗin irin ƙoƙarin da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake yi. Kuma wannan maganar da nake kar kowa ya ɗauka ko don kamar wani ɗauko ta bangaren malam ne yake wannan magana. A'a, ni a matsayina na Tukur Mamu, a matsayina na mawallafin jarida, ina da dama kuma na sha yin haka ba a kan shi kaɗai ba, in yi magana akan abubuwan da na fahimta a kai. So wannan ba wani abin da ya shafi ko raddi ba ne don kusantakana da malam. A'a, ina magana ne a matsayin kaina na malam Tukur Mamu, ba matsayin malam ba don malam ba, a matsayin kaina nake wannan magana. To sannan kuma wayansu abubuwan da ake faɗa akan yana ta yi, na ji wayansu abubuwan, wayansu kuma ban ji su ba. Kuma dalilin da ya sa na ɗan ba da lokaci na ɗan ji wayansu abubuwan don in samu hujja akan irin abin da ɓatanci da wannan shaidanin malami yake yi. To sannan ina tabbatar maka, kafin ya fara irin su shaidanu sun yi da yawa akan Sheikh Dr. Ahmad Gumi, kuma ba su yi nasara ba.
ba su yi tasiri ba, sai ma ƙara mishi kwarjini da farin jini da haiba suke a idon duniya, a idon jama'a, because shi Allah zuciyan bawa yake dubawa, kuma Allah ya fi mu sanin sirrin zukatanmu duka gaba daya. So ba za ka zo ka yaudari Allah ba, ko da za ka yaudari jahilan mutane, so Allah ne ya fi karfi ka yaudare shi. So wannan abun mu muna karfafa shi, ba ma abun nan ba, ya ma daina jin tsoro, ya dinga ma kiran sunan malam kai tsaye, ya dinga zage-zage shi. Irinsu da yawa sun yi har sun gaji, shi ma kuma zai yi ya gaji. In wannan abun don Allah yake yi kuma da gaske yake yi, to zai samu nasara akan abin da yake yi. Amma in yana yi ne don ya ci zarafin malam, don saboda kawai ya dadada wa iyayen gidan shi, ina tabbatar maka wannan mutumin babu inda zai je kuma ba zai taɓa yin tasiri ba. So kuma muna kira kaman a dukkan ɗalibai, kamar yadda shi malam yake faɗa, kar kowa ya bada raddi akan irin wannan haushi na karnuka da irin wannan shaidanu suke yi. Babu amfanin bada wani raddi. Kamar yadda na gaya maka, ni ma na yi wannan maganar ne a matsayin na ɗan jarida, kuma aiki na ne, sannan kuma don an tuntuɓe ni in bada magana a kai, shi yasa na bayar, amma ba a matsayin ɗalibin malam ko wanda yake da kusantaka da malam ba. So da fata waɗanda suke yin abu don Allah, Allah ta'ala ya ci gaba da taimakon su. Wanda kuma suka nuna cewa su ba zaman lafiya suke so ba, su kawai sharri suke so da maganganun da zai kawo ɓatanci da cin mutuncin na gaba da su, da kuma wanda suka fi su a komai ta bangaren addinin nan, Allah ya riga ya san su, kuma irin su ɗin kenan wannan shaidanun. Allah zai ci gaba da tona musu asiri. Wayannan mutane duk sun riga sun yi kaurin suna ta bangare da yawa. Akwai mutane da yawa wanda ya yi attempting musu haka, wanda al'amarin wayansu ya samu ya cuce su, wayansu kuma bai samu ya cuce su ba. Daga cikinsu akwai tsohon shugaban Hajj Commission Abdullahi Mukhtar, ba irin blackmail da wannan mutumin bai bi shi ba. Da ya ga cewa ba zai samu abu ba, ya dinga blackmailing ɗin shi. To a haka dai ya ga wannan mutumin ya fi karfin shi, dole ya haƙura. To ni ina gani ma irin wayannan mutanen, wato ba ma abin da za a ɓata lokaci a yi magana da su ba ne. Because duk wanda ya ce wai shi ci da addini ne ya saka a gaba wajen samun duniya, wallahi wannan mutumin abin tausayi ne. Mun gode wa Allah, muna da sana'a wanda kowa ya sani ga sana'a mu, amma shi wannan mutumin ya fito ya nuna wa duniya menene sana'ar shi, in ba mun barin manzon Allah ba. Kuma ina tabbatar mishi, in dai wannan ne zai ci gaba da shi, to ya jira karshen shi, karshen shi wallahi ba zai yi kyau ba. Duk da ni ba malami bane, ni ɗalibi ne a cikin ɗaliban ma na ƙasa ne, amma in dai mutum zai ci da addini kamar yadda kowa ya sani a duniyar nan, wanda mutumin da addini yake ci, to wallahi ya jira lokacin shi, ba irin ba tasirin da zai yi. To malam Tukur, mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah kawo mana karshen wayannan fitintunu da suke damu a wannan ƙasa namu, kuma Allah ya shirye da mu baki daya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.